Abuja kai bila mu kai Abuja an fara fasa sto din abinci yanzu haka ga mu a gurin ana fasa sto din abinci mutane suna ta ɗiba gashi nan yanzu haka mutane suna ta ɗiba ana fasa sto din abinci gashi yanzu muna gani ɗiba ake ta yi yanzu haka gashi nan mutane suna da ɗiba kashiran mutane suna fita da shi yanzu haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an fara fasa sto da abinci a Abuja so sauran jihohi ya kamata you have to take action for all those countries gashi nan Muslim and Christian everybody is fighting for his own and we are all there now